kar ku ce a ai yanzu idda an ce daman salatu quru ne to ko kuma ko wata uku to ke yanzu na sake ki ga irin ta nan yau wata 5 kin ki tafi saboda biki ayu ba a ko kamar yace muka faɗi ko wata 9 za ta yi a gidanka ko ma cikin ya jinkiri za ta yi wata 10 duk a wannan sanda take ɗauke da wannan cikin a matsayin matarka take dole ka ba ta ci ka ba ta sha ka ba ta sutura ka ba ta lafiya ka kula da ita sai da har sai ta sauke wannan abin da yake cikin nata domin babu wani wanda zai auri ainihi waton mai ciki ba mai aurenta babu wanda zai auri mai ciki sai da don haka babu dalili sannan in ka ce tafi gidan iyayenta ai ba su suka yi mata ciki ba kuma ba da ciki suka kama ita ba sun kawo maka ita ne lafiya lau babu ciki kai ne ka sa mata wannan ciki to ka bari ta gama aini kula da cikinka da ka sama mata sannan aini waton in ji sun za ta tafi shi kenan ko ta tafi da ɗa ko kuma aini ta ajiye maka ɗanka wannan ya rage ainihi waton me za a yi shi ma dai akwai hukunce-hukunce yaya za a yi idan idamanto ta haihu in ta haihu ba an rabu ba kenan ai da ta haihu ita aikinta ɗin ta kawo da duniya amma ci da ɗa haƙƙin waye haƙƙin uba ne shayarwa ba haƙƙi ba ne wanda za a ce aini kuma an rabu a ce dole sai ta shayar ko da girma ko da arziki ba za a yi wannan ba don haka aini shi sa a ce saboda haka ku ciyar da su aini waton hatta ya zo ana hamlu kunna har sai sun ajiye cikinsu fa in ana lakum idan kuma har idamanto za su shayar muku da 'ya'yayanku ba a ce in za su shayar da 'ya'yansu ba fa in ana lakum in za su shayar muku naku ne yanzu ɗa yana faɗowa duniya haƙƙin cinsa da shansa da suturarsa da komai nasa na uba ne ba na uwa ba ne wannan ba da nono aini waton shi ma tana bayarwa in kuna tare ne ai kai kake ba ta abincin da take ci ruwan nono ya tsiro ya zamanto ta shayar to yanzu in ka ce ka daina ba ta abinci saboda iddarta ta kare to ta kuma zo ta kama gabanta kuma da ɗanka ta shayar to waye ke ba da abincin da ake ci da da in dai a gidansu ne to ba yanzu ka bari har ɗanka ana ci maka da shi wanda kuma ba wajibin iyayenta ba ne ko ita ciyar da ɗanka wajibinka ne shi sa Allah ya ce fa in arda'ana lakum idan za su shayar muku kuma da ɗanku ainihi watan ta yadda za ta shayar fa'atu hunna ujura hunna ku ba su ladansu sai ka biya ta shine ce wato shin da tana shayarwa to zan dinka ba da kaza ko dai ka ba da abin da ya ishe ta ce a rayuwarta a wannan yinin kenan ko kuma ta ce a biya ni kaza na shayarwa kenan in kuma ta ce a'a ni ba zan shayar ba to fa dole ka je ka nemo wani babu tilasta wannan ba za ka ce dole sai ta shayar maka ba saboda haka aini waton sai kuma ka je ka samu wanda zai shayar din ko ka biya shi ko ya maka kyauta wannan kai ta shafa amma dai in ita za ta shayar sai in ta ga dama za ta shayar kyauta amma in ba haka ba to dole idamanto aini waton kai da za a shayarwa dole zama kana biyan ladan shayar wannan so da haka mutane abin da suke da yawa yanzu ba daidai ba ne kawai mutum in ya saki mace da ciki ba sai banza da ita baya bata abinci baya bata komai baya bata gidan zama a sa masa ido wannan duk kuskure ne in ta kai kara kotu dole a yanka ko da yake abin da ya sa mutane ba sa zuwa kotuna yawanci kotunan Allah shi ya san menene ko tausayin mazan suke ji dan su maza ne ko kuma a'a dai kawai sun rafkana da yanayin yadda ake ne sai a ce iyaye su rike yarsu ai babu duk macen da aka sake ta aini kuma tana da ciki haƙƙin cinta da shanta yana kan mijin ba wani abin tausayi tun da shi bai ji tausayin kansa ba ya kore ta idan ma zance ike shi na talaka ne talauci isa ya saki matar to wa ya gaya masa in ya sake ta dai arziki wa ya gaya mar cewa in ka saki matar ka za ka yaji ba da wani sharadi tun da karambani in ya sake ta cewa shi ba zai iya rike ta ba to kuma dole kan ta gama idda kuma ci gaba da ciyar da ita wannan abun bai sauya kansa wannan rigimar ba kuma kamata alkalai su gaya mutum abun da zai amma mutum ya zo ya zai iya mace za ta ci 1,000 kullum ya zo an ce ka dinka bata 3,000 a sati ko kuma a koma gaba ɗaya ka bata 3,000 a wata sai ai ta sakin mata suna shan wahala babu wani dalili irin wayannan abubuwa akwai abubuwa da yawa da ya kamata sai ana la'akari da su ana dubawa da haƙƙin su saboda raunin mata suna da rauni
sai da aka domin kuma sannan mace sanda take da ciki ai ba ta da karfi babu wani abin da za ta iya ba za ka ce ta je ta yi wanka ko ta yi daka babu ma dalili idan babu cikinka ta gama idda ko me za ta yi in ma aikin kasa za ta yi ta je ta ci abinci iyayenta ba su rike ta ba wannan duk shi ke da halatta amma da cikinka yanzu fa kai har yanzu take wa aiki dole ne ka ci da ita ta haifi yaro kuma kana son ta shayar maka da yaro ta yi masa tarbiyya ta yi masa wanka ta sa man nafkin ta yi masa kaza amma sai ga mutum wai ya saki matarsa ya batta duk ita take wannan da karan kanta sai dai dangi ko yan uwa taimaka mata kuma in ma ba a yi sa ba yana da wadata yana fankama ai ta ga iyakarta kai za ka ga iyakarka gobe kiyama ko tun a nan duniya sai ka ga iyakarka cewar wannan babu wani zance babu haushi magdan haushi shi sa malamai na kirki manya tuntuni magabata in sa'id ibn sayyid da makamantan suke cewa in za ka aurar wa yarka ka aurar da mai jin tsoron Allah idan ya ƙi jininta zai tausaya mata in yi so ta zai kyautata mata amma in ka ba wa mutumin banza shi kenan yawanci abin da yake ka irin wannan kwaɗayi ne yake kawo ake ba mutanen banza mutum an san cewa shi ba wani mutumin arziki ba ne mutumin banza ne amma yana da kuɗi ko ana sa rai zai kuɗi ko ana sa rai babansa yana da shi zai mutu a ci gado ko ana sa ran kaza duk sai a ɗau yar a bayar kawai a tarkacen mutane su zama kuma suna yin abu wanda yake ba daidai ba na kaskanci kuma ya zama an dawo ana jin haushi sai da haka shi yasa manzo Allah ya ce idan dai mai addini ya zo ku aura musu ƴaƴanku in ba ku aura musu ba kuka ba marasa addini to ta kun fasadun wa fitnatun fil ard za a samu fasadi za a samu fitina da fasadun fil ard za a samu barna a duran kasa shi yasa zai zamanto yaro itashi ya zama wani irin abu babansa iga babansa ya ki jininsa babansa ta ki jininsa to menai dangi ba sa sona to tunda ni ma ba a sona ni ma ba na son kowa sai haka sai mutum yi lalace amma in dai an taitari mutum nan wannan ya taitara da wuya a zamanto mutane sun zama